Da mana. Lafsun. Daga nan zan ga gawan koya. Sai ka zo nan. Sai ta nuna mu. Ganin gawan faɗan ƙafa ka ta zama haka. Okay, na tuna ma. Ga wani rabu shi ma ya shiga cikin fim. Amma za ki canza murya dole. Sai rabu ga yi magana ba. Kai ba ɗan fim ne ko sin ɗaya kai. Ina an mulo nake ta so. Kira shi bace shi muke jira. Dodo kira shi. Ashir ka fita? Aka amulo mana aiki gaskiya. Ya marga. Ɗan behind the scene. Ya marga ya shafa. Suna da yawa. Ya marga ya wanda zai bari yanzu nan. Zan mutu amma zan dawo. Muna cikin application ɗin idan akwai so day uku yau insha Allah ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel din mu wannan shirin kai tsaye zai dinga zo muku a gidan CD wanda muka saba kawo muku kayatattun shirye-shiryen nan kannan amarya yana nan dawa insha Allah shilu wanda ya gane shi nan yawa yau muna cikin wannan aiki tsamo ga mu a ditiri insha Allah ku gaba da bibiyar mu wannan shiri muna kammala shi zamu sanar da ku ranar da zamu fara daura muku shi kada ku manta da channel din gidan CD subscribe share like comment muna ta godiya Allah ya bazu manci na ku Alhaji Usman Afala inkiya sai a kuri Allah ya ba ku hakuri da ya ci gaba da dokar musu kaga wannan matas kun ga wannan matas da kun san me da ake ta anan da kuka ganta ta takure ku amma ba da ma da ku a episode anan za ku gane me ta yi kun ganta ko ba zan ga muku me ta yi ba amma duk mai so ya gani ta aikata an dan Allah ko me na ba a ce muka ka kira wani shi ba an ce ka an ce ka ji tsoro ba wallahi kun san me ta aikata matsala ai ne ga shawo ba ido duk mai so ya gani ta aikata to ma da ake so idan akwai so a YouTube channel na mai suna gidan CD kar ku manta ni ba na so ka bari a baka labarin na fi so ka kalla da kanka ba na so ka kuskura a baki labarin